Alaikum salam. Mene sunan malamin? Sunana Awal Muhammad. Malam Awal, me matsayinka a wannan kasuwa? Matsayina ni ne ke wakiltar wannan unguwa a matsayin sarkin fawa. Sarkin fawa na wannan kasuwa ta Kasuwa ta Shaba da unguwar gabaki daya. Me da me ake saidawa a nan wurin? A wannan kasuwar ana sayar da naman rago da kansa da kafafuwa da bindin sa duk ana samu a nan wurin. A nan wajen. Kuna ana samun kayukan sa kaman guda nawa a rana? To kayukan sa kaman akalla ana iya kawo 50 ko 40 ko 30. Na sa kawai? Na sa. To kamar na rago da sauran ƙananan dabbobi? Na rago su ma akan kawo kan rago da na awakai. Akalla aka iya samun kaman 200 haka ko kuma 250 duk ana iya kawowa. To da safe na gani kamar kayukan da yawa amma da yamma na ga sun zama 'yan kaɗan. To da safe an kawo kayukan da yawa amma cikin iko na Ubangiji an samu ciniki bakin gwargwado an ɗan rarrage kayan. Saɓanin zuwa wasu lokacin. Banda kai akwai wani abu kayan lissafa naman. Akwai naman rago, akwai kan akuya, akwai kan rago, akwai kansa, akwai bindinsa. Don ana sayarwa ana sai da kafafuwan shanu a nan gudu a wannan kasuwar ta unguwar Shaba. Kamar babban kai in an samu yakan kai nawa? Da kafa ko ba kafa? Kan kawai. Kan kai babba akan samu na 35,000, 40,000, 30,000, 25,000 ya danganta daga yanayin girman shi. Kan sa kwara ɗaya. Kan sa kwara ɗaya. Masha Allah. To kana ganin kasuwar ne yaushe ta fara tun farkon fara? Kasuwar nan akalla za mu iya cewa ta fara akalla za mu iya sa shekara 25 da wuce baya. Muna kasuwanci a nan wurin. Kamar lokacin sallah akan samu bambanci shigowar kayukan sa. Lokacin sallah akan samu bambanci. Domin wani lokaci idan dai aka ce maka misali azumi ya kama akan dan samu ƙarin kuɗaɗen wayannan kayan da muke kawo a nan wurin. Kuma akwai bambanci na kasuwanci sama da yanzu. Ya kamar babban sallah lokacin da aka fi yanka rago. Babban sallah ba a ciniki irin wayannan kaya a nan gurin. Aka hankali yakan karkata ne akan sai da raguna. Idan aka ce ma babban sallah ya kama. Ba kasafai aka yi ciniki ba a nan gurin. Lokacin da muke gani an fi yanka rago muna tunanin kayukan raguna za su fi shigowa nan. To lokacin kayukan raguna ba su cika shigowa a nan gurin ba sai dai a kawo gyarawa. Amma ba na sayarwa. Ba na sayarwa ba. To yanzu daga ina kaya ke shigo muku da naga kamar Kaduna tana da abatuwa kala daban-daban ko daga ina kuke karɓo naku? Kayukan shanu da muke kawo mukan kawo siyo su ne daga kasunne daban-daban. Akalla akwai kasunne na jihar Kaduna da ake ci akan je Gadar Gayan, akan je Sabon Birni, aka je Kujama da Magani duk akan samu irin wa'annan. Sannan kuma can matsa akan je Ancau da sauran kasunne na gefe-gefe na jihar abin nan Kano da aka zo a sassu wa'annan. Ashe ba ku tsaya a cikin garin Kaduna ba? A'a ba a tsaya ba. In aka ce a tsaya a cikin jihar Kaduna kawai a kawo wa'annan kayukan to ba lallai bane ka samu irin wa'annan kayukan da yawa a nan gurin. Kun taba fita jihar Kaduna zuwa wani wuri dan wannan sana'a? Sosai kuwa akan fita ma akwai mutanen mu da yawa waɗanda sukan bar nan su tafi wajajen Lagos, Port Harcourt, Benin, Ware duk sukan yi wannan sana'ar. Dan kawai a kawo kayan. Kwarai da gaske. To Allah ya sa mu dace. Amin sun ma. Muna godiya sa. Yawa. Sunan malam? Sa'adu Abubakar. Ko kana da wani matsayi a wannan kasuwa? Ni ne discipline master na ƙungiyar Shaba kuwa na masu sai da naman kansa. Saboda lura da sunanka da kuma matsayinka ko kun taba haduwa da wasu kalubale wanda bai muku daɗi ba a wannan kasuwa? Kwarai muna haduwa da kalubale kala-kala. Dangane da yadda muke yadda muke tsaftace sana'ar mu da yadda za mu haɗu da irin ko nama wanda ya lalace da kuma irin ba da mushe duk muna haduwa da kalubale muna jajirciya akan yadda za mu tsabtace. Wato ina lura ofishin ku abin da ya sa kuka ɗauki wannan saboda lura da yanayin naman da za a zo da shi don saida wa mutane. Insha Allah muna kokari akan wannan da yadda ka fito da nama din da yadda zaka ba mutane shi da yadda muke kula da al'amuran shiga da fice na nama. Tsawon shekara nawa kana wannan sana'a? Akalla zan kai shekara 30. A wannan ofishi ka kai kamar yaushe? Yanzu na kai kamar shekara 20 a nan wurin. To ka kai kamar shekara 20 ko ka taba ganin wani abu wanda aka shigo da shi ofishinka wanda bai ka ji daɗin shi ba?
kwarai. Za ka iya tuna mana? Kwarai na taɓa ganin wani wata rana na kama wani sa ɗin da ya shigo kuma muka yi ƙoƙari muka hannanta shi da hukuma muka ba da shi zuwa ga sarkin fawa na zangon tudun wada. Ma'ana kenan duk yadda aka shigo da abin da bai daidai ba ga al'umma ba za ku bari ya shiga hannun al'umma ba. Za mu yadda ba, za mu tantance daga ina yake daga ina ya fito. Idan za mu sai roga za mu tashi mu je gidan wanda yake da shi, ya ina ka samo ta, waye matsayinka, kafin mu kawo ta yadda za mu siya, ko kuma mu ɗauka mu kai ainihin kwata wurin sarkin fawa zangon tudun wada. To ko naman da aka shigo ko kuma kan da aka shigo da shi wannan kasuwa dole ne a sai da shi a ranar? To kai na tsayuwa a wurin ku zuwa kamar wani lokaci kafin ku rabu da shi? Gaskiya yana ɗaukar kawar kwana ɗaya, biyu, ya danganta wuta. Idan akwai wuta yana iya kwana biyu, kwana uku. Ya akwai wuta saboda matsala na wuta. Amma idan ba wuta muka ga kwana ɗaya ba a siyar ba, to gobe muna ƙoƙarin mu sarrafa shi yadda zai yi zaman tocewa ga masu abinci domin mu tsarkake sana'a. To ban ga kamar ana sai da fata irin yadda ake yin ganda ba da sauransu. In na lura kai ne kawai da kafa da bindi da kuma kwankwaso. Akwai ganda. Yanzu haka in ka duba anan sama akwai ganda wanda ba a ji shi, yana nan saman wurin wanda aka babbako yau za a jika shi. Inda ka zo da safe ne za ka samu ganda nan, bindi da sauransu duk muna sarrafa shi. Ko za ka iya tunawa da shekaran da aka samu alkhairai masu yawa? Gaskiya zan iya tuna shekarun da aka samu alkhairai da dama. Kwarai kuwa. Wadda misali daga 2015 abinda ya kai irin 2006 sabon duka mun ci gaba akan sanada, amma daga sama din nan na yanayi na rayuwa gaskiya abubuwa suna yi kasa ne, da ga tsadar kaya ga kuma rashin ciniki. To me kawo wannan? To wannan mace abin daga inda lafi ne. To da kuma rashin kuɗi da rashin kuɗi da na ƙasa, yadda al'amarin arziki ya taɓarɓare a ƙasa. To muna godiya. Yauwa, alhamdulillah, mun gode. Wassalamu alaikum. Mene sunan malam ka can za ka daga kan? Assalamu alaikum. Sunana Rabiu Aliyu. Rabiu Aliyu. Shekara nawa kai kana wannan sana'a? Gaskiya magana a nan wurin da na kai shekara 18 a nan wurin. Kafin nan fa? Kafin nan kuma na kai shekara kusan 5 kafin in zo nan wurin. Ina wannan kasuwanci, ina ɗauka a kai ina shiga kasuwa. Ka kusan shekara 20 kenan da a takaice a nan wurin ba. Kuma sana'an kai din kenan kake kai ko ka hada da wani abu? Ina sana'an kansa ne da kafafuwa. Daga nan in na suwo ina zuwa kasuwan ƙauye in suwo in zo in sarrafa in yanyanka ma masu abinci. Kai din kansa ne da kafa ne. Wanda kuke siyowa a babbake kuke siyo shi ko sai kun kawo nan kuke gyara? Danye muke siyo shi, muna kawowa a babbake mana. Sannan mu wanke. Ina ne mafi nisa inda ka taba zuwa domin kawo kaya? Gaskiyan magana ina zuwa Ancau, ina zuwa Makarfi, ina zuwa Kwana Dangora. Akwai wasu nasarori da zaka iya tunawa wanda ka samu a lokacin? Gaskiyan magana na samu sosai a wannan kasuwanci, ko ba gaskiya ba. Zaka iya tuna wani lokaci da ka samu alkhairai da yawa? Gaskiya ne, na samu alkhairai shekarun da suka wuce, shekara 10 zuwa 8 abin da ya yi gaba. Ko akwai wani lokaci da baka ji daɗin kasuwan ba? Gaskiyan magana yanzu ne dai ba ma jin daɗin kasuwan, sai dai mu wa Allah godiya a kai. Me kake gani ya kawo wannan matsalolin? To lokaci ne dai kawai, gaskiyan magana lokaci ne. Kana ganin kamar rashin kuɗi ne a hannun jama'a? Rashin kuɗi ne gaskiyan magana. A'a, da tsadar dabbobin kuma da rashin kuɗi da yanayin da ake ciki. Shi ne dai suka kawo wa'innan abubuwa. Ko ba gaskiya, sai dai mu yi fatan Allah ya kawo mana saukin wannan abu, ya warware mana yanayin da ake ciki. To masu waɗannan sana'a akan samu sabbi waɗanda suka shigo cikin sana'ar su fita, ko kuma akan samu yaran ku ne kawai da suka taso? Gaskiyan magana muna da tsofaffi da suke wannan harkan, kuma yanzu an waye gari ma sun daina yi saboda tsadar rayuwa. Za ka iya so naman ka zo ka yi, kuɗin ba zai fita ba. Dole wani ya haƙura da yin kasuwancin nan. A kasuwan nan na lura akwai bindin sa, akwai kafafuwa, akwai kuma kai, sannan akwai na ƙananan dabbobi, ga kuma rago can nama ma da ake yankawa. A ganin ka wanne ne ya fi shiga a kasuwan nan? Gaskiyan magana naman rago ya fi shiga a kan kansa, don ba kowa yake da kuɗin sayan kansa ba. Naman rago da kan akuya da kan rago ya fi tafiya a kan kansa ko bindinsa. Shi ne gaskiyan magana. Wani tallata ma masu kallo za ka yi dangane da wannan sana'a taku da kake?
To gaskiyar magana a kullum muna fatan Allah ya kawo mana wanda zai zo ya siya kayan mu ko da kaɗan za mu ɗan iya samu mu rage mu saida. Saboda wata rana ma yadda muka ɗaura kayan haka za mu kwashe ba kasuwa. Shi ne gaskiyar magana. Amin sun mamun. Na gode. Kasuwar Nuferot kenan ko kuma layin Shaba a nan cikin garin Kaduna da kuke gani, inda muka tattauna da masu ruwa da tsaki kan kasuwancin na kayukan shanu, kafafuwansu, bindinsu, kwankwaso da kuma ƙananan dabbobi kamar awaki, raguna da kuma tumakai, da ma naman ba ma iyakan waɗannan ɗin ba, har da naman ganda na fatu duka sukan shanya a nan kuma su sayar. Kamar yadda muka ji sukan sayar da dabbobi kuma ana kawowa ba ma nan cikin garin Kaduna ba, har da makwabta akan je a kawo kayan a sayar. A bayanin su yadda muka tattauna da su sun nuna cewa dabbobi ko kuma kayukan da ake kawowa cikin kasuwa duk kusan in aka kawo sukan kare a ranar ko kuma a kashegarin ranar. To a madadin su waɗannan da muka tattauna da su, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar da shirin nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da ku a shiri na gaba da kuma mutane na gaba. Assalamu alaikum.